Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Binniya Tech. Kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. To idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana subscribe. So bidiyon mu na yau zai bayani ne akan yadda za ka saita account ɗinka saboda masu yin haka na account. So da dama mutum na amfani da WhatsApp ɗin shi sai ga an tsaida mishi WhatsApp kuma shi bai san me dalili ba. So insha Allah a yau wannan bidiyo namu zai gwada mana ne za mu kare kanmu daga irin wannan haka ɗin. So za ka danna wannan layin guda uku na WhatsApp ɗinka, in WhatsApp normal gare ka, ka danna haka zai nuna maka settings a ƙasa. Kana dannawa za ga alamar wannan key ɗin, wannan key ɗin account. Kana dannawa zai baka zaɓuka ga su nan mataki da 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa na 6. So za ka zo ka ɗauki wannan matakin na 3. Bayan ka danna shi sai ka danna wannan enable ɗin na ƙasa. So zai tambaye ka saka code, sai ka saka code wanda ba za ka manta ba, saboda akwai lokacin da idan ka tashi buɗe account ya zama dole ka saka wannan code ɗin sannan ya baka damar wucewa. So bari mu saka wannan code ɗin. Ok, sai mu ƙara. Bayan mun ƙara sai tambaye mu email address. So sai mu saka email address ɗinmu. Bari mu saka email address ɗinmu wannan. Sai mu danna next. Sai mu ƙara saka email address ɗinmu. Sai mu danna wannan wurin. So gashi ya nuna mana cewa ya verify ɗin account ɗin. Sai mu danna done. Bayan mun danna done gashi ya nuna mana cewa mun ɗora email address ɗin akan WhatsApp ɗin. So a nan zan ce muku assalamu alaikum, mu haɗu a sabon bidiyon mu na gaba. Na gode. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel tamu, ka manta ba ka yi mana subscribe ba, muna roƙon ka yi mana subscribe. Idan kuma kana bibiyar wannan channel kana ganin bidiyoyi amma ba ka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna mana subscribe. Na gode, mu haɗu bidiyon na gaba.